Aliyu, ba wata kura ba ce a sha'ani na aiki irin namu, kamar yadda ka sani muke yin sa, mu muka san yadda yake, kuma gwargwadon hali muna nan muna wa'annan ayyuka. Yanzu haka maganar nan da nake yi tare da kai, akwai tsohon minista wanda yana hannunmu yau wajen sati ɗaya akan badakala ta 25 biliyan. Ana ayyuka. Don wani ya yi wani laifi, shi zai sa laifin wani ya zama ba laifi ba. Kowa zai ansa sunansu ne. Muna nan muna aiki akan yadda muka ga ya dace a yi shi, kuma Allah ya so za mu samu nasara. To kamar shi Matawalle yana cewa kai ma ya san cewar kai ma ba wai cikakken mai gaskiya ba ne. Akwai ɗan adam ne wanda yana nan 100%, ai babu wannan ɗan adam. Amma dai gwargwadon hali wayannan maganganun da yake maganganu a duk wanda ya kaza sai ya faɗi mana. Muna nan muna aiki a karan kanmu. An kawo na karanta a wani waje da yake bana nan cewa mu binciki wayansu ministoci da wayansu gwamnoni. To muna nan muna irin namu bincike. In ya san da wani minista ko gwamna da ya wani abu ya zo ya kawo. In ya ga da cewa na yi wani abu, akwai police, akwai ICPC, akwai code of conduct. Sai ka rubuta ƙara ka je ka ce ai chairman na EFCC ya yi kaza, sai a bincike shi, sai a gano cewa wa yake da gaskiya, wa ke da. To kamar gwamnatin jihar Zamfara da shi gwamna wanda zai bar gado Muhammad Matawalle, kamar menene takamaime kuke zargin yayi? Aliyu, ka san kawo yanzu ba mu cika faɗin abubuwa waɗanda muke yi ba a kafafen watsa labarai. Mukan tunda na zama chairman na yi ƙoƙarin riƙewa muna aikin mu yadda ya kamata, ba tare da an kawo cece kuce ba akan abubuwan jarida. Kada ku zo ku ce muna gurfanar da mutane a kotun jama'a ko kuma kotun shari'a. Su bincike sun bani wani rahoto satin da ya wuce. Akwai wani ɗan kwangila wanda aka ba kudade sun kai wajen biliyan 4. Ya zo ya ce ai ya yi supply, ina takardun supply babu, ina kaza babu, kudin ya je da su wajen BDC ya canza, kuma ya ba jami'an gwamnati. Abin da ya ce kenan, ba mu muka ce ba. Akwai wani shi ma haka, an bashi kwangilolin hanyoyi, an bashi kudade sun kai wajen biliyan 4 da wani abu, ba abin da ya yi. Dutse ɗaya bai sa a wannan hanya din ba. Ina kudin suke? Da EFCC ina ganin ta yi jawabi yau akan wayannan abubuwa. Kuma in Allah ya so, na san 'yan Najeriya by now ya kamata sun samu wannan jawabi.